misali yanzu an ce ka kwatanta ka dan kashe mutane guda nawa? Tsakanin da Allah za su kai kamar 20. Mata nawa maza nawa? a ba mata tsakanin maza ne. To ma'aikata ne ko kuma farar hula ne civilian? A fin gani yan banga ne. Yan banga? Waɗanda. Da wani makami kake amfani wajen kashe su? Abin da muke amfani da shi ganin mu wayan mu abin da suke ba mu wani amfani da AK ne. AK? Yanzu ka iya AK din? To ai sun koya mana. An koya maka? Manyan ku sun suka koya maka? Suka koya. Suna ina yanzu? Suna Zamfara karamar kuma birnin Magaji dajin Sani. Ina babanka? Babana yana nan. Ina mamanka? Mamana na nan da nan. To me yasa ba kwa kidnapping da iyayenku kuke kidnapping da wadansu? To tsayin ba su da komai yanzu ma mu gidan mu gaba ɗaya ko abin da za a ci sai dai an zai babu. Yanzu misali in kuka kidnapping ɗin mutum kuma bai da kuɗi ba amiya baya kuke da shi. Tsakanin da Allah mu yadda muke yi nan da sai in bai da kuɗi sake su muke yi gaskiya tsakanin da Allah. Saki muke yi nan. To kai yanzu ga ka ban fayi yanzu me kake so ne maka? Kaga dai kai da kanka ka ce ka kashe ya kai mutum 20 ko? To da kanka ka faɗa mu kuma me kake so ne maka anan? Yanzu abin da ke so min da Allah a taimaka min kai ne inda zan samu ilimi da inda zan yi addini. Tsaya mana. Mutum nawa ka kashe ka ce? 20. Mutum 20. To da kai kuma ma'aikata mun kama ka me kake so mu maka? Yanzu abin da ke so amma tsakanin da Allah a kan gama a yi ma adalci da Allah a kai ne a kan a taimake ni dai a kai ne yanzu ina ga to a yi shawara ba da ko mu miƙa ka wurin yan uwan wanda ka ce da ka san wanda ka kashe sai mu nemo su mu miƙa wa yan uwan su ku ce ga ka a kashe ni za su yi Allah to ba kai ka san kisan ba da ita ko kashe da shi ina son in tuba ne to ma'aikata 'yan sanda da sojoji ka kashe a kai guda ba ni da kai na abin da ɗan ma'aikata za su kai tsakanin da Allah ko mutum uku a cikin su a ina ka same su a ina mun kai waɗanda su can karamin kuma birnin makarantu a kusan mai dayi da su cikin kusani ne. To jama'a kun ji dai irin waɗannan ne suke tsallako mana gari wanda ba don ƙoƙari da addu'o'i da kuke ba da kuma aiki da 'yan sanda suka jajirce ba. Da wannan suka zo suka karfa a garin Allah ne sa abin da zai faru. Yawa kana da ilimin boko? Ka yi firamare? Na amma dai bai ko hizo ɗaya ba ne. Me sunanka? Sunana Ibrahim Sani. Ka yi firamare ta boko? A bai firamare ta ba. A daji me ake kiranka da shi suna? Sunana daji na fiya giwa. Giwa aka sani. Giwa. Muna ka dangara yi. To kai yanzu me matakin ilimin ka ilimin boko? Ban taɓa yin boko. Ba ka taɓa boko ba. Ilimin addini fa? Ilimin addini tsakanin da Allah to na ɗan samu da baki iya na sallah. Sallah. Kamar yanzu surori nawa za ka iya karanto mana a Qur'ani? Da baki ana hannu da ya abin da. Amma da alhamdu na yi wannan ayi ta wuce. Wanda ita wace sura za ka iya karanta? To fara karanta wata banda ita sama kaɗan wace kuma to karanta mana hadisi ko guda ɗaya duk hadisin da ka sani kwaya ɗaya karanta mana shi gaskiya ba wa hadisi hadisi ko guda ɗaya ne ka karanta mana shi baka san hadisi ko ɗaya ba kai shi kashi musulunci guda nawa ne? Samar da speaker da tsaya. Me sunanka? Sunana Ibrahim Sani. Shi musulunci guda nawa ne? Shika musulunci da kan da Allah kai da nawa na ma ƙarya fa to kai wani addini ne kai? Abinda ne wannan dai ilimin na allo ne a fara amma ko shi na da marmi na. Wani addini ne kai? Kai musulmi ne, kai kiristan ne, kai pagan ne, kai ni abin gani ne. Yiwa kake ne? To kai musulmi ne, shiga musulunci guda nawa ne? Da Allah ba su ko guda nawa. Ko kai musulmi ne? Ai ban je makaranta ba. Ya yi koya mai. Okay to shi kenan. Ma dai baka san da shiga musulunci ne. To Allah ya yi kuma je ka a cikin dabi wannan ya kashe sanda ga yana kuje da shi yadda kai da shi da yi warawa wannan ana gane shi ina warawa a yawa me sunanka a dauka da ke shi wani guri ne da can tsakanin warawa da badasawa
ba mu labari yadda aka ɗauke shi. Dai mutumin yana zuwa noman rani, shi ne wasu mutane su uku muka haɗa mu hudu muka ɗauke shi. Nawa ku karba? Nawa ku nema ba ku? Miliyan 15. Miliyan 15. Nawa ku karba? Ba mu ansa ba. Kuka kawo kuka zuwa hannu. To wannan da kun gan shi sun yi kidnapping kuma sun yi kidnapping, alhamdulillah an kubutar da mutumin su ma an kai shi asibiti yanzu wannan gashi a hannu. Shekara ka nawa kana kidnapping?